Ina kake ma abocin nishadi? Ka zo ka idan nishadi kake bukata, ka ji nishadi, ka ji nutsuwa a cikin zuciyarka, ka saurari waƙoƙin nan. Waƙoƙi ne na nutsuwa, na soyayya wanda za su baka nishadi kuma su saka shauƙi da samun nutsuwa da kuzari da ƙarfin gwiwa na wajen soyayya, wajen ƙara ƙarfin gwiwa, ka ƙara jin kuzari akan soyayyar da kake tsakaninka kai da masoyiyarka. Ka tsaya ka saurari wannan waƙoƙin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yau kafatan musulman duniya sallama irin ta addinin musulunci, da fatan kowa ya shigo cikin wannan babbar rana, Juma'a Mubarak. Allah karbi ibadun, Allah sa yana muka shigo cikin ta lafiya, Allah fitar da mu da lafiya, kuma Allah ya sada mu da alkhairin da yake cikin ta, Allah raba mu da sharrin da yake cikin ta. Ina mai farin cikin sanar da ku sababbin waƙoƙi na mai suna Garkuwata. Kin zamo mun garkuwata, ni ma kai ne garkuwata. Autan Mama Studio Record. Kin zamo mun garkuwata, hake kike sarrafa fushina, me zan samu barki soyi ba. Ka zamo min garkuwata, kai kake sarrafa fushina, me zai sani in barka wuta. Na sami 'yan yarinya Ni farin ciki na kai ne, na sami yarinya, ni da kai ya so mun zaune, na sami yarinya, rabo da kai kawai ya wanne, na sami yarinya, abu na kai kawai na daban ne, na sami yarinya, harshen kagu na ka cuta ne, in yaro. da kuma dan kin bar ni ba komai bane. Dan kin bar ni ba komai bane, ba komai bane. Autan Mama Studio Record. Dan kin bar ni ba komai bane, in dai halin ki ne yaudara, to insha Allah sai an miki. Kullum za ta zo gurina ta kashe murya ta amshi 'yan canjina, ni da ita muke soyayya, danginta maganin sun shina, ta hidimar da nake yi mata ta sa na ƙari 'yan jarina, ban sai fili ba, ban yi gini ba, balle in ɗauka 'yan shadina. Insha Allah yau misalin karfe 8 na daren Juma'a za su sauka akan YouTube channel ɗina mai suna Autan Mama Studio Record TV. Insha Allah za su sauka, ku je ku yi downloading ɗinsu, domin waƙoƙi ne na nishaɗantarwa, waƙoƙi ne na soyayya, kuma ku yi subscribing domin sababbin ayakuna na da zarar na ɗora za su zo muku cikin wayoyinku. Ni ne naku Autan Mama, masoyanmu muna alfahari da ku.